ki bar jin tsoro raba mu da ke ba zai yiwu ba. Soyayya da ke jin daɗi da ke a ƙauyenmu. Ba na jin tsoro ko da zan mace a soyayya. Rayuwa da ke ni shi na zaɓa a ƙauyenmu. Ƙauyenmu. Allah ya ƙara masa rai. Kai, baka sa gaban mai gari kake ba? Mai gari, wallahi ba zan ƙara ba. Yau za ka sani, ba dai ka kalli matan mai gari ba, za ka gaya wa abokananka. Amma kai ka kai mara kunya. Ka rasa wacce za ka kalla yi talatin mai gari kai. Dan iska ne kai wani. Wallahi ita ta fara kallo. ƙarya kake dan talakawa. Kai, ya isa. Kun san ga ku ba mutunci gare ni ba, ku kun ma taɓa ni ba da tunani. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Kai mabigi. Allah ya ƙara wa mai martaba. Lafiya. Wannan amai bulala 100. Na tuba. Kai, Na tuba. Kai. kai kwanta. Ina magana kana magana? In ya so za ka mai 200. Tsala! Kai. Kakkare na mu wani, wata ɗazi dare mai yauke haka. Kai, wayo Allah na ciki na. Don man da abin ka kai ina kula matan mai gari. Ni wallahi abin da ya fi ƙona mai rai dukan da mabigin nan ya mun. Don man da abin ka fi sabilillahi yanzu. Ai ni kai ka tsaya, ni ba wanda ya sai taɓa na a ƙauyen nan gaya ma gaskiya. To kai waye ne da ba za biye ka faɗin garin nan ba. Ni bala mana. Ai ba wanda ya sai taɓa na a ƙauyen nan gaya ma gaskiya, kai ka sani. Da ba ma dai wannan boy ina za ka kai mai da jin mutum ɗazi. Da Allah me kake ci na baka na zuba. Kai haƙuri na yi wani hange ne ɗazu da nake dawa daga jeji. Kuma masaran nan ta yi. Allah ko. To ko dai za mu fasa ne. A'a ai dole ne wannan mu je mu samu ta gashi. Fasa kawai. Salamu alaikum wa alaikum salam. Matan mai gari. Ina ta sallama mai kun baki ansa. Ji daɗi a raina. Babu wani matan mai gari. Yanzu yaron da ya kalli matan mai gari ba za a hukunta shi ba. Duba ba, sai da fa na sa aka ma yaron nan bulala 100. Yanzu bulala 100 za a yi ma wanda ya kalli matan mai gari, hukuncin bulala 100 za a mishi. To ni ba zan yadda ba, sai an ɗauki mataki mai ƙarfi akan wannan yaron. Idan kuma har baka ɗauki mataki mai ƙarfi akan wannan yaron ba, ni ba zan yadda ba. Haba Talatu masoyiya, kin san fa ina son ki. Ni fa idan har ba a ɗauki mataki a kai ba, kaga duk aikin gidan nan ba wanda zan yi, kai za ka yi kayanka ka ja ruwa kuma ka yi mana girki ka yi shara, duk kai za ka yi wannan aikin. Wai kina nufin din ni zan yi? Duk za ka yi su, duk kai za ka yi, ba a ɗauki mataki. Ba a yi haka ba. To yanzu yanda za a yi, idan na sa aka kwakule mai ido fa. To hakan yayi. Yawa ka mota na gaba ta. To hakan yayi, wannan hukuncin yayi hakan nan. Allah ya ƙara mai gari lafiya. Mai gari ƙara da kawo. To matata ce ta ɗora ɗana talla. Ya zaga bayan gari yana talla. Sai ƙilu da bala suka far masa. aka cinye. Suka cinye. Ayya, za su iya. Za su iya. Ai wa'annan yara. To kai mabigi. Kana ji na? Lafiya Zuwa za ka yi bayan garin nan. Ina yaran nan da kada ke shi nan. To shine dai dan iskan. Ina gane shi. Tashin farko kana zuwa in ka kama shi da shaƙe wuyan shi. Ka makure shi sai ya amayar da duk abin da ya ci. Sannan kuma a kawo shi ba fada a mai bulala 100.
bayan an mai 100 yayi kamar iyakan amna a mai sai a ƙara mai 100 bayan an ƙara mai 100 sannan kuma sai a mai tambar daga shi sai dan kamfai ya zagaye garin nan. Allah taimaki mai gari. Kai. Allah ƙara sarki lafiya. Allah ya ƙara sarki lafiya da tsawon kwana. Godiya nake. Allah ya ƙara mai gari lafiya da tsawon kwana. Ai wannan gari ta wace ko? Kai a idan aka tsaya a daidai labarin nan. Wato mai gari ina An kama kwartan. Ki bar jin tsoro da babu da ke ba zai yiwu ba. Soyayya da ke jin daɗi nake a ƙauyenmu. Bana jin tsoro ko da zan mace a soyayya. Rayuwa da ke ni shi na zaɓa a ƙauyenmu. Ƙauyenmu. A ƙauyenmu. Wa alaikum salam. Kawu? Farhan. San da zuwa. Sannu kawu na wuni. Lafiya lau wallahi. Ya gida? Lafiya kalau. Ya mutanen gidan? Lafiya kalau wallahi kawu. Ina ta tunanin ba za ka zo ma Farhan. Wallahi zan zo kawu. Ashe kana hanya? Wallahi. To san da zuwa. Sannu kawu. San da zuwa. To kai ai tun da safe na ki fita na ce sai ka ƙara su. Wallahi na ƙarso. To ya hanya ya kabaro su? Lafiya kalau wallahi ya maka same ku. Lafiya lau wallahi. Ya ake ta. Ji steady. Mu je ciki wallahi. Mu shiga ciki ko? To kawo bari mu shiga ciki. Oh. Sahabu an ga dan uwa. Baki hakun ne. Wai ina ne gona ke cewa za mu je ne? Kayan ban da abinka ga gona nan komai ya girma. Wannan gonan? Mana. Halalle baka da hankali. Ka san gonan waya wannan? Na sani mana gonan mabigi ne mana. Gaskiya ni dai ba shiga ba. Ga dai shiga dai in ka fito hin maraba. Zan ma gadi. Ye ba za ka shiga ba. Aka ce to wallahi in dai za ka tsaya anan na shiga na ballo wallahi ba zan baka komai ba. Za ka ce ba. Kai ka fito dole za ka san mu. Ni in shiga nan. Assalamu alaikum mata. Wa alaikum assalam. Dalla za ku yi ban minti 5 in yi magana da wannan zinariya? Ba komai. Kin haɗu ba? Kai ma ka haɗu. A gaske? Na gode. Bana jin tsoro ko da zan mace a soyayya. Rayuwa da ke ni shi na zaɓa a ƙauyenmu. Ƙauyenmu. A ƙauyenmu. Kai kuma waye? Daga ina? Ni baƙo ne. Suna na Farhan. To tun da kai baƙo ne, ka kiyaye. Za mu farmai mana. Kai Zambo, baka ji ya ce shi baƙo ba ne? Ka jigo? Baba, baraka ta kawai. Me yasa na ƙawon sun gudu? Ba komai. Wannan fa waye? Bismillah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiyan ku? A ina? Inna lillahi wa inna Ba abin da ya same ka ne ko? Ba abin da ya same ni. Alhamdulillah. Mu je gida. Rayuwa da ke ni shi na zaɓa a ƙauyenmu. Hai Farhan. Ina ja maka kunne. Ka fita daga sabgan yarinyar nan. Kuma ka fita daga sabgan yaran nan. Har idan kana so ka ci gaba da rayuwa. To amma kawo. Dakata. Ba na so na ji komai daga bakinka. Ka tashi ka bani waje. Ajiya Binta sani? Yau sannan ka Alhaji. Ya kana muna magana kawai sai na ga kin wuce. Waye wannan da naga kowa na tsoron shi? Kaga, mu ban maganan nan. Ba wannan ba, ina tsaraba na. Tsarabanki? Ina gida a cikin da ta aji. Ina sha tsaraban ba a sako shi da ni ba ne. Wane ne? Ai ban isa ba. Tana gida a cikin daka. Yanzu yaushe za ka kawo min tsaraban nawa?
umarnin ki kawai nake jaka in je gida an buɗe jaka in kawo miki. Ƙauyenmu a ƙauyenmu. Tuba nake yi. Tuba ne me kuma? Na aje gimbiyar mata mai tafi jira. Kai dai ka fiye zaulaya. Ba zaulaya bane. Saboda rikici ne kawo miki. To. Na gode Allah ya saka da alheri. Bukatun ta gaba muke neman ka fa. Ya haka yi ne me ya faru? Lafiya ne ko? Ba lafiya ba. Wannan bakon ba gani da gimbiyarta. Ye? Bako da gimbiyata? Ana tsaraba ma. Ya kawo mata tsaraba kuma ta karba. Ba wato gaskiya gayan nan wannan bakon ya fara wuce gona da iri. Ya kai ku tashi mu je mu kai ta gurin nan, mu je ta gurin. Karasa. Rayuwar da babu daɗi, yanayin tana da muni. Ya ake kin waya? Uban daba ne fa? Ko ma uban waye ne? Ka cigaba da haƙuri komai farko yana da ƙarshe. Ba zan yi rayuwa babu ummi ba. Na saba da soyayya. Ina son ka shirya da kyau. Nan da wani ɗan lokaci za mu haɗa ku aure tare da ita. Ka tsaya a matsayinka na aboki, in ba haka ba za ka yi tuzuru. Ko dai ba kya sona ni? Na fahimci yadda kake ji amma ka cigaba da haƙuri fa. Iye, wato da wa kika je kika haɗu ya canza miki tunani. All the time they follow that house boy. And you no get work. Sana zan aure ki. Da soyayya da ke kaɗai zan yi tarayya da bikin ƙauna. Wallahi ubanki sai na shi tukurma ubanki. Wallahi uwanki ma zai shi uwanki wallahi. Adam, yana da ciki. Hey! Uzana, you leave that house boy. Ya baka alone in Lagos. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya na ganki da jakka ne. Jirgin saurayi na. Wanda ya miki cikin? Na lura kai munafiki. Gaskiya amma wallahi malam shehu baka kyauta ba. Kowane lokaci yayi magana zaki ce wai arna ne kafiri. Amma in ya zo wajen soya ki samu nariya kafiri zaki baka shiki. Na rantsi da Allah akan kabila ni fa wallahi zan iya batawa da kowa. Ko Allah da ya halicce mu muna masa laifi yana yafewa, shi yasa a cikin Qur'ani yake gaya mana inna Allaha ma'as sabiri. Allah yana da hankuri amma mu ba mu da hankuri namu ya kai karshe wallahi. To yanzu wasa ne ya zami ne wai. Ki jira mu sai ki gani abin da zai faru.